ya dara hin kante nga chika zanka dabu fir jingaro kuna annabi sallallahu alaihi wasallam kan labar ta do asabe chika da don jingari ingari dana kan me hin kai wa cin kan firno zan kan ko da video de kuna cin kan me firno ka ba wa ka guna bana hin kada ya fato kuna ya ya hima rin jingari